Zaɓe ba faɗa ba ne. Zaɓe ba yaƙi ba ne. Zaɓe 'yancin kowa ne, kowa iya da 'yancin zaɓar wanda yake so. Zaɓe hanya ce ta zaɓar shugabannin da suka dace. Don haka al'ummar Najeriya kowa ya zaɓi ra'ayinsa kuma mu yi zaɓe inda ya cancanta, mu zaɓi waɗanda suka cancanta mu zaɓa domin gyara ƙasarmu ta Najeriya. Sam kada ka yarda a baka kuɗi domin canza maka ra'ayi ko kuma jan ra'ayinka. A fito a yi zaɓe, kowa ya zaɓi wanda yake so bisa imani da manufofinsa. 'Yan siyasa kada ku yi zalunci. Al'ummar gari kowa ya fito ranar zaɓe ya zaɓi ra'ayinsa. Kada ku bari a haɗa kai da ku wajen kawo hargitsi, musamman ma yunkurin satan akwati. Hakan ba zai taɓa haifar da ɗa mai ido ba. 'Yan uwana 'yan Najeriya, ku yi amfani da katin ku wurin zaɓennin shugabanni na gari, waɗanda za su kama canji na gari a wannan ƙasa tamu na Najeriya. Mu guji shiga wata tashin-tashina ko maƙarƙashiyar da za ta mayar da ƙasarmu baya. Lokaci ya yi da ya kamata ɗaukacin al'ummar Najeriya za mu fito mu jajirce mu nuna kishin ƙasa. A zauna lafiya don ganin mun gudu tare mun tsira tare domin ganin mun samar da Najeriya da dukkaninmu muke fata. Wannan sako ne daga hukumar zaɓe ta ƙasa wato Independent National Electoral Commission INEC tare da haɗin gwiwar Sarari TV don al'umma.